Hausa Arewa TV don na subscribe domin samun nishadi cikin sauki. hanyar gida sai ku biye mishi. Ku da za ku nuna mana hanyar rijiya sai ku nuna mana hanyar kogi. Shi ne, mu je. Yawa! Yawa! Na shiga uku. Jar uban nan. Ya haƙuri. Ya haƙuri dan ubanka. Ya ƙare wallahi. Wallahi dai mu je gida. Yawwa, to mu je. Turmi tattako a hankali. Tattako yawwa. Turmi ture kura, kura ture turmi, turmi ture kura. Barin kulle. Hey! Tattako a hankali. Ai ya kare yanzu ka riga kin da ka dawo gida wallahi. Ai biki sani ba, ina zaune sai aka gayyace ni bikin farar tinkiya. To. Dorina 63 ce ya zaman daki. Naji. Dorina a zaune kaguwa a tsugunne. Kwarkwasa ta zauna duk suna zazzauna. Muna ta magana ni da su. Wayannan abin da ke son raba ka da su. Kayan kwalliya ne da kayan karo da kayan ado. Na kuma kin san cewa sarauta sai da ado. Wannan zan sai na malala sa jiki. Sai ka fito tsaf. Sai ka fito tsaf. Wallahi tallahi. To shiga. Je ka a hankali. Je ka a hankali wallahi. Billahi ladi na ga. Har da takalma. Har da takalma na wallahi. Wallahi. Na shiga uku. Na shiga uku billahi. Ni dai ina son kaya na haka. Amma ka faka bar wayannan robobin a jikinka duk ka cire su. Ye? Komai sai na warware wallahi. Ni dai ya zai. Wallahi sai na warware komai a jiki wallahi. To hakan nake so. Duk ka cire su. Takalma na zai rataye su a gadon bayana. Hausa Arewa TV don na subscribe domin samun nishadi cikin sauki.